Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan tasha ta fasaha Hausa TV. Hakika mun zo muku da wata hanya da za ka yi blocking din kowane social media. Sau da yawa wani lokacin ka buɗe data ka kana WhatsApp za ga an turo ma sako daga Facebook ko wani social media na daban. Saboda wannan lokacin kuma kai ka buɗe wannan data ne saboda iya kai amfani da WhatsApp ka samu sauka. Wani lokacin kuma za ka ga ka hau Facebook wanda yake bayan kana Facebook wani ya turo ma sako a WhatsApp. Wani lokacin zaka ka daɗe baka duba ba, wannan daɗewar da kai bai duba ba sai ya sa wanda ya turo ma shi wannan saƙon sai ya zo ya fushi. To hakika mun zo muku da wata hanya wacce idan kai amfani da wannan application din zai yi blocking din kowane social media. Kuma wannan hanya za ta taimake ka matuƙa wajen saving din data ka. Idan kana sayan data mai yawa ko data ka kaɗan zaka ga za ka yi saving ɗinta. Alal misali a ce wannan kana amfani da wannan application din. Ka sai data ka, wannan data ka sa amfani iya WhatsApp kawai za ka da ita. Idan kai WhatsApp, saƙon Facebook ba zai shigo ba, na Instagram ba zai shigo ba, na Snapchat ba zai shigo ba, na kowane social media ba zai shigo, iya WhatsApp kawai. Idan kana son amfani da wannan application ka biyo ni cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha mai albarka, ka danna mana alamar subscribe kana ka danna ƙarar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Da farko idan kana son kai amfani da wannan application zaka zo cikin wayarka, zaka shiga Play Store kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store din wayarka, mu gashi Play Store din wayar mu ya bude, sai ka zo wajen dial sai kai search, sai ka rubuta net blocker kamar haka. In ka rubuta za ka ga shi nan ya fito tun a farko, sai ka danna shi kamar. Bayan ka danna za ka ga logon application din nan ya bude kamar haka. Bayan ka riga ka rubuta net blocker apps, bayan ka yi searching application din kamar haka. Wannan application da kake gani yana da matukar saukin amfani. Za ka ga idan ka duba haka za ka ga wannan application din sama da mutum miliyan 1 sun yi download din wannan application din. Sannan idan ka duba rate ɗinsa za ka ga daga ɗan shekara 3 abin da ya sama zai iya amfani da wannan application din. Sannan za ka duba abin mamaki, wannan application din yana da ba shi da nauyi ko ɗaya. Yana da matukar saukin amfani. Kowace irin waya da kai sai da kai Android duk kankantar waya za ka iya ɗora mata wannan application din. Zai yi amfani sosai saboda datar da yake ja bai fi 2MB.3 ba. 2MB.3 ka kowace data zaka kowace waya za a iya amfani da shi a wannan application. Sai ka danna install kamar haka. Bayan ka danna install zaka bashi 'yan mintuna za ka ga yana install. Yawa zaɗin wannan application ɗin ko minti ɗaya ba zai ba za ka ga yayi installing. Wannan application yana da matuƙar sauƙin amfani. Gashi nan kamar haka. Yanzu mu namu gashi nan ya gama downloading yana installing. Yawa bayan ya gama installing sai ka danna open kamar haka. Bayan ka danna open zai yi loading apps. Bayan ya gama loading apps ɗinsa, mun zuga namu ne loading. Bayan app din ya dan yi loading kamar haka. Yawa gashi nan top block internet for apps, sai ka danna cancel. In kuma kana so zaka iya karanta waɗannan bayanan nasu, sai ka danna cancel. Bayan ka danna cancel sai ka zo ka ga wani application ne wanda yake takura ma, ko wani application ne wanda yake shanye ma data, ko kuma wani application ne kake so kai amfani da shi a social media wanda wane ne kuma wanda baka so a ganin ka online. Sai ka zo almisali mu yanzu ba ma so a rika ganin mu a Facebook, sai ka zo Facebook ɗinka sai cancel. Sai ka zo ka nemi wani application ɗin, almisali shi ma WhatsApp, sai ka zo ka nemi WhatsApp. Ga Facebook Lite shi ma mun yi cancel. Sai ka zo misali ga wannan play music ɗin tana sha mana data, sai kai cancel. Ga wannan browser
tana ja ma data sai kai cancel. Ga wannan status saver yana ja ma data, ga Telegram, ga TikTok, duk wani application, Instagram ko ga WhatsApp, ga Weather, ga WhatsApp, duk wani application da yake ja ma data, ga YouTube. Kawai za ka danna block ɗinsa kamar haka. Idan ka danna cancel ɗin nan, bayan ya yi cancel sai ka zo ga wani waje nan inda aka sa turn off, ga wani waje nan an sa off, nan kuma an sa on. Off on, kaga off yana a kashe, in ka danna on zai kuma kunna, sai ka danna haka, za ka ga ya sama VPN connection request, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK zai ƙara nuno ma kamar haka, zai nuno ma connection request, sai ka ƙara danna OK. Bayan ka danna za ka ga ya sama ignore battery optimization, sai ka danna cancel. Bayan ka danna gashi ne ya sama tap to enable always on mode, turn on, sai ka danna don't show again, sai ka danna cancel. Yanzu ka yi blocking ɗin duk wani social media. Yanzu za ku ga da saƙon WhatsApp yana takura mana, za ku ga yanzu ba zai ƙara shigowa ba. In dai ba mun zo mun danna turn off ɗin wannan application ɗin ba wani saƙon WhatsApp da zai ƙara takura mana, sannan ba za a ƙara ganin mu online ba. In dai ba mun zo mun kashe wannan turn on ɗin ba, mun zo mun danna off ɗin nan na gefe ba. Bayan haka idan kana so ka gano waɗanne application ne kai blocking ɗinsu, bayan ka buɗe data ka yi blocking ɗin application, sai kuma kaga har yanzu da saƙo baya shigowa a wannan application ɗin, a ce WhatsApp ne ko Facebook, sai ka danna ga wani waje nan ɗigo-ɗigo da uku, sai ka danna shi kamar haka. Haka zo ga a can na farko an sa block apps, block all, kai za ga an sa block all gaba ɗaya application ɗin kan ka danna duk za su yi blocking. Nan kuma unblock all, nan kuma duk wani application da ka blocking za ka yi unblock ɗinsa, ma'ana za ka buɗe shi. Gashi nan so recent, wannan so recent app ɗin yana nufin duk wani application da ka yi blocking ɗinsa zai nuna masu ana. Alal misali mu danna kamar haka, za ku ga mu application da muka yi blocking ɗinsu ga suna, mun yi blocking ɗin YouTube, mun yi blocking ɗin WhatsApp, mun yi blocking ɗin Weather, gashi nan TikTok, Telegram, status saver, gashi nan duk za ku duba. Kai ma application ɗin da kai blocking ɗinsu duk za ka duba ta nan wannan recent apps ɗin. Wannan hanya tana da matuƙar sauƙi, za ta taimaka ma wajen saving ɗin data ka. Za ga so da yawa ka sayi data kana amfani da iya WhatsApp, kai saƙon wani application ɗin sai zai takura ma, wani ma tallace, wani gas ɗin. To idan kana amfani da wannan application ɗin, zai taimaka ma matuƙa wajen saving ɗin data ka. Hakika wannan application yana da matuƙar daɗin amfani. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna masa alamar like, sannan ka yi share da yan uwanka. Mun gode.